ki masa sokin yadda ya kamata, ki da na ƙasa. In kin sa bakin ki a na sama to sai ki wasa da na ƙasan da hannu. In kin sa bakin ki kuma a na ƙasa ne to sai ki wasa da na saman da hannunki. Kina ɗan ke ma dai kin gane dai. To dole ne dai inda mai gida yake hankalin shi mai nisa. Ke in sanar da ke sanda zai miki kyautan ba zata ma baki sani ba, saboda kin jiyar da shi daɗin duniya. Amma ba za ki zo ki baje bane kawai ki zauna kawai ke namiji ki mashi sangangan akan gado ba. A'a, ki san yadda za ki sarrafa mijinki akan gado. Yauwa, sannan ki san salon kwanciya kala kala. Ba wai za ki kwanta bane kamar jaka ki baje kawai ya ci ya tashi. Ba a haka. Ki san salon kwanciya kala kala. Ki san salon kwanciya kamar kala 10. Yau in kin masa kamar kala 4 ko 5, gobe ki canza. Ba wai za ki tsaya kullum ki nemi shi kwanciya kala ɗaya bane, sai ya raina ki. Can tsautsayi idan ya kai shi waje ya je ya samu wacce ta iya kwanciya kala kala, ke sai ki zama tuwon dusa a cikin gida, ki zama hotiho. Can kuma wata tana jiyar da shi abin da ke kika gagara jiyar da shi. Don haka 'yan uwana mata ku koyi salon kwanciya kala kala. Ki koyi monkey style, dog style, ki koyi kwanciya akwai iri-iri wanda ma baki taɓa tunani ba. Akan yi ta tsaye, akan yi ta duke, akan yi a kwance akan gadon ma akwai kwanciya kala kala. Ba rigingine ne kawai kwanciya akan gado ba, a'a. Akwai ta karkace, akwai dog style wanda za ki duka mashi, akwai monkey style wanda za ki kwanta ki ɗaga ƙafa ɗaya ki mai da ɗaya shi ya shiga tsakiya kenan. Sannan idan kuma za ku iya na tsaye, ki kasance da kin iya kwanciya iri-iri 'yan uwana mata. Sai ki ji 'yan uwan miji suna kin mallake shi kin kai shi gidan boka. Ba boka ba malam, iya soyayya ki ce kawai ta ja miki farin jini da kyautata a gurin mijinki.